قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين لما الله ينا بياني ني اكن ماتر دا aka sake ta Allah yace wa mati'uhunna ku jiyar da su dadi alal musi qadruhu mawadaci Allah yace gurgudun wadatar sa jama'a kun fahimta idan karfin ka ya kaima a ce abu kaza kake mata matar ka dinga saka zanin naira 10,000 wadatar ka Allah yace ka saya mata zanin 10,000 kar ka zo kana saya mata zanin 3,000 alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu haka nan talaka wanda aka kundata mishi arzikin sa Allah yace shi ma gurgudun wadatar sa Allah yace haqqan alal musinin wannan wani haƙƙi ne akan masu kyautatawa in kuma muna fahimta idan har waɗanda aka sake su ba sa karkashin auren mazajen su Allah yayi umurni a kyautata musu jama'a wajibi ne mu yi iya kokarin mu mu yi abinda addinin mu ya umurce mu hadisi ya tabbata al-Imam Muslim ya fi da hadisin annabi yace hadisin Abu Huraira dinarun anfaqatahu fi sabilillah annabi yace dinari da ka dauka kai infakin sa a tafarkin Allah ka dauki wannan dinarin ka bayar fi sabilillahi don a ciyar da addinin musulunci gaba wa dinarun anfaqatahu fi raqabatin annabi yace da dinarin da ka bayar kai infakin sa domin a yanta wani bawa yazo ya bauta ma Allah a cikin yanci wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin annabi yace da dinare da ka dauka kai sadaka da shi ma wani miskini wa dinarun anfaqatahu ala ahlika annabi yace da dinarin da ka kashe wa matarka a azamuha ajran wanda yafi lada a gun Allah allazi anfaqatahu ala ahlika wanda ka kashe wa iyalinka kudin da ka dauka annabi yace a hadisi ka ba da shi fi sabilillahi don ayi aiki wa addinin Allah kudin da ka dauka ka bada shi domin a yanta bawa kudin da ka dauka ka bayar sadaka wa miskini annabi yace wanda yafi lada a gun Allah kudin da ka kashe ma iyalinka hadisi ne ingantacce al-Imam Muslim yafi da wannan hadisi to amma ka dubi yadda muke rayuwa zaka ga mutun da abokin sa idan bai da kudi sai ya ce mishi wani bai da kudi sai ya aika mishi 5,000 ya aika mishi 2,000 idan kana da 1,000 ya aiko mishi 1,000 in an zo da wani abu na sayarwa shi kadai zai iya cire naira 500 ko 700 a kashi sai ka samu a shekaran tun daga farkon shekaran har zuwa karshen shekaran bai taba bada kyautan 200 wa matarsa ba jama'a mun fahimta annabi yace kudin da ka dauka kai infakin sa fi sabilillah dinarun anfaqatahu fi raqabatin dinarin da ka dauka kai infaki don yanta bawa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin dinarin da ka dauka ka bada sadaka ma wani miskini dinarun anfaqatahu fi ahlika dukiyar da ka dauka ka kashe ma iyalanka a azamuha ajran wanda Allah yafi bada lada mai yawa akai allazi anfaqtahu ala ahlika wanda ka kashe wa iyalinka ustazi kuna ji dan Allah dan Allah mu yi kokari mu gyara waɗannan ababa mu yi kokari alkhairai su gudana a tsakanin mu da abokan zaman mu mu sauke wajiban da Allah ya dora mana mu sauke kyautatawa da Allah ya umurce mu karkashin wa ashiruhunna bil ma'ruf na ku zauna da matayenku da kyautatawa inji Allah subhanahu wataala duk wani abun da ka san kyautatawa ne Allah yake ka kyautata mata yana daga cikin ihsani na zamantakewa tsakaninka da matarka kullum ka dinga fadin alkhairi akan matarka ka dinga kambama matarka ka dinga daukaka matarka ka dinga nuna ita wani abu ne special a gunka kar ka dinga fada wa matarka a cikin jama'a kar ka dinga zagin matarka a cikin jama'a idan ka kai ta anguwa in za ta dawo karfe 4 ne ka je tun 3 da rabi ka zauna a kofar gida haka yake kar in ka aika ka ce a gaya mata baban Ahmad ya zo to ka koma ka je ka nemi ku ka zauna eh a cikin gida za a ce mata wacce eh ba an ce baban Ahmad ya zo ke ta ce a ina zuwa mana ta je ta dan samu waje ka barta ta dana kar ka aika ta to in ba baraki fito ba zan tafi baka kimanta zamantakewa ba
kasan wani ma an taba ta lokaci kawai da zamu ya tafi abin sa ko kuma a lokaci da zai mata aika uku hudu tana cikin ƴan uwanta mata ne sai ya tsinkata sai ya nuna musu bata da kima abin sa to lokacin da aka ce mata ta zo din sai ta je ta dauki abinci sai ta dan zuba tana ci mata suna ce mata wacce wane fa yana waje suna ce ba komi in aka dan leko sai a ganka a zaune a gunka haka ne ko ba haka ba haka ne yana daga cikin kyautata zamantakewa ka dinga kimanta ta kana mutunta ta kana nuna ita ma abun zama ce watan abar zama ce mai daraja abokiyar zama ce kar ka dinga walakanta ta kar ka dinga tozarta ta kar ka dinga fadin miyagun maganganu akan ta in ta yi wani abu da ba daidai bane kar ka zage ta a bainar jama'a ka nemi aminin ka ko wani abokin shawara ku yi shawara akan matsalar ta amma kar ka dinga aibanta ta a cikin mutane zamantakewan ku ba zai zo da alkhairi ba jama'a mun fahimta zamantakewan ku ba zai zo da alkhairi ba ita ma she is a life partner abokiyar zama ce ba baiwa bace ba ta zo ne ita sutura ce gare ka kai ma sutura ne gare ta saboda haka yadda aka hana ta tahawura maka an hana maka ka haura mata abinda bata yi daidai ba ka kira ta ka mata nasiha idan bata daina ba akwai matakai da shari'a ta baka na gyara in bata daina ba Allah ya ce a zo a zauna da ƴan uwanta jama'a mun fahimta don Allah mu yi kokari ƴan uwa don Allah mu yi kokari ƴan uwa mu ne mazaje shi yasa nafi karkatar da nasihar zuwa gare mu baki daya saboda in muka ce a cikin gidajen mu muna so a samar da canji insha Allah za a samar da canji